Tubabban dan kungiyar Boko Haram da gwamnati ta saki ya kashe mahaifinsa tare da kwashe dukiyarsa sannan ya ari ta kare. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai dangane da al'amura da ke gudana a fadin duniya, musamman a nan gida Najeriya, Afirka da ma duniyar baki daya. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da liking ɗin duk wani video da ka kalla, domin yin hakan zai ƙarfafa mana gwiwa kuma ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsawo ba, kuma ka sani a kyauta ake yin sa. Da fatan za a danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Memba mai wakiltar jihar Borno ta Kudu a majalisar dattijai Sanata Ali Indumi ya ce wani tubabban dan kungiyar Boko Haram da gwamnati ta saki ya kashe mahaifinsa tare da kwashe dukiyarsa sannan ya gudu. Sanata Indumi ya bayyana hakan ne a yayin hirarsa da sashin Hausa na gidan rediyon BBC, kamar yadda lauya mazaunin Kano Bulama Bukarti ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Laraba. A cewar Bukarti, dukkanin jama'ar da 'yan Boko Haram suka zalunta sun shaidawa BBC cewa ba sa goyon bayan tsarin gwamnati na sakin tubabbun 'yan kungiyar Boko Haram izuwa cikin jama'a. Wata mata da 'yan kungiyar Boko Haram suka kashe mijinta akan idananta ta yi korafin cewar rashin adalci ne ya sa gwamnati sakin 'yan ta'addar da suka kashe mijinta, wanda a halin yanzu zafin kisansa ke sukarta a zuciyarta. Matar ta bayyana cewa har yanzu 'ya'yanta kwaya 4 ba sa zuwa makaranta sakamakon babu wanda yake ɗaukar nauyinsu, kuma babu wani tallafi da gwamnati ta basu, amma ta saki waɗanda suka saka rayuwarsu a cikin kunci. Lauya Bukarti ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta sake duba tsarin sake tubabbun 'yan kungiyar Boko Haram zuwa cikin jama'a, wanda hakan yana tattare da hatsari. Headquarter rundunar tsaro ta ƙasa ta ce tubabbun mayakan ƙungiyar 'yan Boko Haram sun yi rantsuwa na cewar za su yi biyayya ga gwamnatin tarayya tare da bin dokokin da ya dace kafin a sake su. Headquarter tsaron ta bayyana cewa ta ɗauki tsawon mako guda tana rantsar da tubabbun mayakan bayan kammala basu horon saisaita tunaninsu da kuma gyara halayensu, wanda ake kira da DDR. Janar John Inece, wanda ya kasance shine shugaban sashen yada labarai na rundunar sojojin Najeriya, shi ya bayyana haka a ranar Alhamis a garin Abuja a yayin da yake jawabi akan atisayen runduna ta 4 ta soji a tsakanin watan Yuli zuwa 16 ga watan. Inece ya bayyana cewa an ba wa tubabbun mayakan kungiyar Boko Haram ɗin horo daban-daban a ƙarƙashin Safe Corridor. Kazalika 'yan kungiyar sun ce sun barranta kansu da zama membobin kungiyar 'yan Boko Haram tun bayan da suka miƙa wuya. A cewar Janar Inece, bayan an kammala basu horo a sansanin Malam Sidi da ke jihar Gombe, tubabbun 'yan kungiyar Boko Haram ɗin sun yi rantsuwa a gaban kwamitin alƙalai mai mutane 11 cewar za su zamo mutanen kirki. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kuma da ɗumin su, kar ku manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode.